ni da kai mun yi tarayya da juna wajen rashin sanin yaushe kiyama za ta tsaya. Ba wanda ya san yaushe ne kiyama za ta tsaya, amma Allah ya bayyana alamominta. Shi yasa shi ma manzon Allah da aka ce akhbirni an amarati sai ya bada bayanin wani sashi na alamominta. Alamomin tashin kiyama kan suna nan, akwai manya akwai kanana. Daga cikin kananan alamomi na tashin kiyama akwai amana a neme ta a rasa a tsakankanin mutane. Babu amana a cikin ma'aikata, babu a cikin 'yan kasuwa, babu a cikin maza, babu a cikin mata, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane su ne kawai za su yi ragowa waɗanda suke iya rike amana. Wannan ɗaya ce daga cikin alamomin na tashin kiyama. Kuma kanana daga cikin alamomin tashin kiyama, mata za su yawaita, adadinsu zai ninninka na maza. Za a yi wani lokaci nan gaba da namiji ɗaya zai rinka kula da mace 50 shi kaɗai. Namiji ɗaya mata 50 na ƙarƙashin kulawarsa. Ya'ya ne, kanne ne, yayye ne, dangin uwa, dangin uba, mace 50 ƙarƙashin kulawarsa. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Daga cikin alamomin tashin kiyama akwai yawan girgizar ƙasa, akwai yawan gobara. Wannan duk alamomin tashin kiyama ne wanda manzo Allah ya bayyana su cikin hadisi. Sannan akwai manya-manyan alamomi, hudowar rana ta yamma, zaukar annabi Isa alaihi salam, bayyanan dujal da sauran waɗansu abubuwa da manzo Allah ya bayyana su cikin hadisai ingantattu. Dan haka dai ubangiji za ya sanya alamomi da za a gane, amma yaushe za ta tsaya ba wanda ya sani sai shi. Sannan ya tabbata cikin hadisi kiyama za ta tsaya ne ranar juma'a, amma wace juma'a babu wanda ya sani sai Allah. Juma'a mai zuwa ta biyu ta uku babu wanda ya sani sai Allah. Kila ba ku shirya ba, ta biyu ta uku ba mu shirya ba, ko shakka babu, amma da ranar juma'a za ta tsaya. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi yace dukkan halittu gaba ɗaya na sama da ƙasa idan aka ce yau juma'a rana ta hudo suna cikin tashin hankalinsu baya kwantawa sai rana ta faɗi sun ga kiyama bata tsaya ba, sai mutum da aljan su ne ba abin da ya shafe su. Amma dabbobin gidanmu da kajin gidanmu, idan kana da poultry a gidanka, kajin gidanka da tsuntsaye da tumaki da awaki suna cikin tashin hankali in an ce yau take juma'a. Hankalinsu baya kwantawa sai in rana ta faɗi sun ga kiyama bata tsaya ba. Amma da ɗan adam da aljan babu abin da ya shafe su. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, qul kace da su innama ilmuha inda Allah, sanadai kadai ilimin